kaga wannan takalmin naira 1000 kara kara ko da ba nana saboda gara mu siyar cikin sauki yawwa ka san daga cikulbakiyar muke siyo gara mu siyar ma mutane cikin sauki su ma su samu to ba ka ba kada kara yanzu salamu alaikum kai kaman fa na san fuskar nan fa ba dole ka sani ba tunda baka da hankali gudun ba wannan fa nan ne gurin me nan ne jim na cosmetic boutique nan ne a ba alhamdulillah da nan ne kuke sai da kaya a banza kamar an sato nan ne sosai a ba me kake bukata yanzu wannan takalmin nan kuke sai da wannan takalmin wannan takalmin muna siyar da shi 250 inna da 250 na ji kuma an ce a kayan gayu kuna sai da sosai kuwa sosai barte babu abin da ba a siyarwa a ba kai daukan wata riga mana wadda zan abin nan Allah wallahi kaga wata takalmi wannan irarsa da wannan matasa ne Allah wallahi wannan takalmin kala-kala ai kai gane yanzu ga wannan kaga ai tayi macin ne wannan tayi ke yanzu na wannan wannan 250 la ilaha illallah ni na san da shagon nan shine nake zuwa shagon dan iskan nan kaji wannan riga a shagon can kusan 8,000 take to kaga a je rigan nan saboda in ni na siya ni kadai ban yi masu bala adalci ba yanzu zan je in samu bala kaza yana can dan zaman kashe wando ne ana jiran wannan ya yi taya munafuncin shi wannan ya yi taya munafuncin shi dan je in samu bala da saddaunan matasa mu zo nan mu diba garabansa ce nan gun kawai da ka je Dubai wanda ka zo nan kawai ka siya wannan aje shi a cikin anya ba zan mara yaron nan naka ba saboda ya mun wani kallo da shi malam ka siya abin da kai abin da za ka yi da Allah ka tafi muna aiki fuskar shi ne dan salau inda ka samu kwada mai mari anya ba zan mara ba kuwa